Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari TV. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan cutar ulcer, abubuwan da suke kawo ta, alamominta tare da kuma maganinta. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo. Cutar ulcer cuta ce wadda take addabar miliyoyin mutane a faɗin duniya. Sannan wannan cuta tana faruwa ne a yayin da aka samu rarakewar ciki a jikin ɗan adam, wanda abubuwa da yawa sukan iya haddasa shi. Daga cikin abubuwan da suke haddasa wannan rarakewar cikin akwai ƙwayar cuta ta bacteria wadda ake kira da H. pylori. Bayan wannan, daga cikin abubuwan da suke rarake ciki akwai shan barasa ko giya kenan, sannan kuma akwai shaye-shaye na abubuwan da suka shafi hayaki kamar irin su taba, sannan kuma akwai shan magunguna ba bisa ka'ida ba, musamman magungunan da suke kashe zugi wanda ake kira non-steroidal. Cutar ulcer takan iya shafar ɓangarori daban-daban na jikin ɗan adam kamar maƙogwaro da kuma tumbi da kuma 'ya'yan hanji. Wannan su ne guraren da cutar ulcer takan iya shafa. Baya ga wannan, alamomin cutar ulcer shine akwai canjawar ɗanɗano, akwai tashin zuciya, akwai amai, akwai ganin jini a cikin bahaya da sauran alamomi. Idan ka ji waɗannan alamomi da kuma daga cikin manyan alamomin cutar ulcer, wato ciwon kirji shine tsakiyar kirji wajen saman cikinka, idan ka ji waɗannan alamomin sai ka garzaya asibiti domin ka ga likita, inda shi kuma likita zai maka gwaje-gwaje da bincike ya gano shin ulcer ce ko ba ulcer ba. Idan ya gano cewa cutar ulcer ce, zai kokarin ya gano menene ya kawo wannan cutar ulcer da. Idan ƙwayar cuta ce ta H. pylori ta kawo cutar ulcer din nan, zai baka magunguna waɗanda za su magance wannan ƙwayar cuta. Idan kuma ta hanyar shan barasa ne ko shan taba ko magunguna ba bisa ka'ida ba, to anan kuma zai kokarin ya hana ka daina shan waɗannan abubuwan da ba su kamata ba. Idan kuma magani ne, zai kokari ya canja ma wani maganin wanda ba zai haddasa cutar ulcer din ba. Da wannan muka kawo ƙarshen bayaninmu akan cutar ulcer. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana alamar like domin ba mu ƙarfin gwiwa. Sannan idan wannan shine farkon fara zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe domin samun bidiyoyinmu a koda yaushe. A bidiyonmu na gaba, insha Allah, za mu kawo muku abincin da ya kamata mai ulcer ya ringa ci da kuma waɗanda ya kamata kar ya dinga ci. Ni ne naku Mus'ab Hassan, ɗalibin mai karantar ilimin likitanci.